wannan gaskiya kina da fa kokari in wata ce muka je shopping din nan wannan pampers din nan da 5 za ta dauka amma 2 fa hankali sai dai har yanzu da jaririn ba la ai wanne ba a riga ma an yi ba tukunna ba a taba yin sagin sata da ni ba mu dai muna sayar da kaya irin na sha kuma ina zuwa ku shi kadai ne dai so me bambancin da mai sata da mai siyan kayan sata da mai shan kayan sata me bambancin ka gaya min bambancin ɗaya daga ciki akwai bambanci domin kuwa rashin imanin ya kai har cikin asibiti da kudin mara lafiya da ganarsa a kwace linzamin doki tabbas ba linzamin jaki bane haka zalika inda biri ya rawa ba wajen wasan kurege bane a wani lokacin ganin hadari ne ike sa ai wanka da kashi tabbas duk wanda ya dauki aniyar wannan yana ciki tsindim kusa da kada ko a cikin ruwa masu iya magana na cewa juma'a da za ta kyau daga laraba ake gane ta kididdiga da kuma irin layin da suka dauka kadai zai bambanta maka halayyarsu kuma sun yi yan birin ne wasan dokin kara kenan ruwan jakara jan zakara idan ya shiga a kurki toshewa yake babu mai shiga 10 a garin ruwan jakara kaf shi kadai ake magana ruwan jakara ɗayan biyu ne kada fa kai kokarin kai kanka lahira lokacin ka bai yi ba bari ne kai ruwan jakara wala 10 waye 10 ka san waye 10 kuwa waye 10 ido na idan 10 kawai faɗa abin da kake so a yi musu sai na tura shi filin baki ko mutuwa sai ta ji shakkar dukkan rayuwa sun kawo bakin wuta kuma wallahi sai ta kona su wai za a yi biki na fidda gwani a garin nan ha an yi wasu marasa kunya da za a dinga cewa za a yi taron fidda gwani to ba bikin fidda gwani za a yi ba bikin zubar da jini babu wani gwanin da ya wuce ni mata razu ni mata dole kai wai ban faɗa maka cewar mutukar ina magana ba na buƙatar jin muryar kowa a ciki ba Allah ya nuna mana sai na yanke maka harshe yau tsora kwana 4 za a yi taron fadda gwani inna lillahi tumar doron wannan kai ya sabari ya salatin arna ruwan jakara yarinya yata na kai mu tarbiya kakaf da komai da komai saboda haka an samu wani yaro nema yake iru samun tarbiya na baki da ba za ka kawo min shi nan ci ubansa ba waye ubansa wai ana ce mu da suna 10 ka ji ko a kada ku da ka tafi kai da nake jira ka yi umarni yan sanda su kama yaran nan su sa shi a gaba sai ta dukansa Allah ya isa wani tsakanina da kai kin ci darajar ke ya mace ce amma na rantse da girman zatin Allah da ba za ki ƙara minti 1 a duniya ban kai ki filin fakin ba muna zaman lafiya tsakanina da shi ka zo ka raba ni da shi a ranar ce ta faɗo wani mai ƙararren kwana na fahimta irin ku ne wanda ake ta bada labari a gidan rediyo ko bangare mun shi tabbas ta yi tsinkaye mai zurfi a tunaninta cewar za ta ɗau layi a shi tabbas wanda ta ɗiba bara gurbi ne a cikinsa kwan kaza kuwa daban yake da kwan makarwa ba a bambanta layi tsakanin zanen zabuwa da zanen zebra ruwan jakara menene sana'arsu shi kuwa bako ne menene ra'ayinsa shi kuwa ɗaya daga cikinsa shine gangami wato jagoran cikin matasan ruwan jakara amma ita layinta kaddar da ta ɗauka kenan tabbas ta sanya zuciyarta a cikin soyayyarsa sai dai layinsa shi ba a nan yake ba ruwan jakara samar da labari Abdul Fattah zakin waka tsara labari Ilyas Hashim daukar nauyin shirin Hamisu Biyara da kuma Munir Tata shiryawa Baba Mubarak mataimakin mai bada umarni Muktar 747 bada umarni Sarki Hassan 1415 ruwan jakara sai ku subscribe ku danna mana karrawa a YouTube channel ɗinmu mai suna 3PM Hausa TV da kuma ruwan jakara TV a nan ne kadai wannan shirin zai fara zo muku da zarar mun fara sakin sa ruwan jakara kada ku manta kamfanin 3PM kamfani ne suka dauki nan ka muku wannan katin shirin ruwan jakara idan baka sha a gida ba ka sha a dawa